اخبارك ايه؟ ايوه افارا رولينج. لا يلا تقوم جاء افارا والله تعذبني ko magana baya ni tunda wata ta biye shi ko magana baya iyawa yanzu ma mun dan fito da shi ne waje ka kwantar da hankalinka saboda masu ziyara ko suna ganin sa yana ganin su zai warware ko mai sa ya dan warware zai warware kanu kana ji ko eh a kaida wannan a bashi daya da safi daya da rana daya da daren zai kwanta a bashi to amma ina ganin a fara bashi daya ma tukuna nan da kwana biyu in ya murmure na dawo a da an baya ga wani na abai ne gaba da hade su gaba da ku zan samu sauki ka wa tsake ne na Allah da iko ne na samu sauki eh bari ne zuba abu dan na zuwa hababan Allah na fa samu sauki bari ne ya yi shi din ma da ta na gode